amarya mara Ahmad da Gambo an gama Hafsatu Khadija yau ma mu Inza Hajara Amira ku zo mu jera Hassanan Husaina akwai amana Safiya Surayya kwalliya buniya ke an tuna kai mana kai da lema yan mata daga nesa na ganta na nuna ta tana tafiya tare da kanwanta yan mata daga nesa na ganta na nuna ta tana tafiya tare da kanwanta yan mata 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 ake gani a ruɗe da kallo kai ga na tafi mubi yau ni na kullo ina yan matan kuma kawai yi lilo samari sun ga kusa bi ko da kallo a gane a ce ba a san ƙarya ne haka kai a gane a ce ba a san ƙarya ne kai yan mata a dangare kayan marmari ko ake gani a fara yin nazari kaka ta Allah ya kai haske kabari yan mata zo mu je yau akwai labari samarin naku ne yan mata komai naku ne yan mata mubi naku ne yan mata kuma naku ne yan mata da ki so mu je